jama'a musulmi, wato nasiha ce wanda ta kama mata da maza da iyayen mata da iyayen maza. Halin da ake ciki yanzu, 'yan ta'adda sun kashe mana mazaje da yawa, 'yan boko haram sun kashe mana mazaje da yawa, ga mata sun yi yawa ba mai aure. Abin da ya sa haka kuwa, an sa karece-karece wai sai kayi akwati mai tayoyi, wannan kuma sai kun sayi gado da kujeru da tv da menene da menene, duk wannan a bar su. Shi miji ya nemi sadaki wanda ba zai ba ko 40,000, amma kar ya wuce, in ya wuce ka yayi yawa. Zannuwa ko ya guda 4 da gele guda 2 da abin daura kai guda 2 da ɗan takalma guda 2, kowanne guda 2, wato da kowanne ya zama yana da, in za a yi wanke waɗannan zannuwa, akwai waɗansu zannuwa wanda suke ɓoye, shi yasa za a sa guda 4. in an yi haka, duk tarkacen da aka ɗora wa iyayen yarinya su yi, su bari su abin da Allah ya ba su yarinya ga ta ko ana so, to tun da ana so a kawo sadaki a ɗaura aure. Miji in yana son wani kaya to ya je kasuwa ya saya, ga dai budurwa an bashi ko ko ga bazawara an bashi. A daina wannan karece-karecin da za su kawo. Gashi yanzu mata sun yawa, ma'aura babu, ga samari kuma waɗansu ba auren saboda ba aiki, ba kuɗi a hannunsu, in an so ma sai ya zama